alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen jihar Kaduna, musulmi da krista, mace da namiji, yaro da babba, muna jawo hankalinku, muna kuma kira a gare ku, dukkan wanda ya san shekarunsa ko shekarunta ya kai da su yi ɗauki azumi, to muna kira, muna roƙo da litinin ɗin nan mai zuwa, muna so bisa yardan Allah musulmi da krista su tashi da niyyar yin azumi. Shi wannan azumi meye dalilin yinsa, me kuma musa muka ce musulmi da krista na jihar Kaduna? A yau jihar Kaduna cike take da fitintunu na rashin tsaro. Kusan babu shashi na jihar Kaduna wanda ake ce yau ana bacci da ido biyu rufe. Gabashinta, arewacinta, kudancinta, babu inda ba a yi. Kuma a sanin kowa ne cewa a yau jihar Kaduna ma'aikaci na gwamnati wanda Allah ya sa ma ya tsira da aikinsa kenan, malamin makaranta ne, ma'aikacin local government ne, kowane shashi inda na jihar Kaduna ne, to karka binciki irin halin yadda rayuwarsa yake, karka yi taɗin mishi albashi, karka yi taɗin mishi ƙarin girma, karka yi taɗin mishi allowance wasu jihohin suke more. Karka yi ma ɗalibin jihar Kaduna yau magana. Ɗalibai na jihar Kaduna a ko'ina suke karatu, ba sai ka gaya musu halin da suke ciki ba, ba sai kai musu bayani irin wahalhalun da suke fama da shi na biyan kudaden makaranta ko kuma halin da malamansu suka shiga ba. Mata da Allah ya ma albarka masu juna biyu, karka bincike su halin lafiyansu, uwa uba kuma yara. Yaran in ba su samu ilimi ba, to ina ga kyautata lafiya na ajiki. Yau a jihar Kaduna Kirista yana ɗari-ɗari da ya saki jiki ya hurɗa da musulmi. Yau a jihar Kaduna musulmi yana ɗari-ɗari da ya hurɗa da Kirista. An shiga tsakani, ba wanda yake yarda da wani juna, babu wani wanda da ake sani ana zumunci na ƙauna, zumunci na auratayya. Yau a jihar Kaduna kusan abin yana so ya kawo. Ba mu da wata hanya tun da dimokuraɗiyya ake yi, ba mulkin soja ba, illa shine ta shashin zaɓe. Saboda haka zaɓen nan shi muka fito, shi muke da niyya mu kawo makanmu walwala da samu na canjin al'amura na rayuwa na kuma mulki na jihar Kaduna. To a sanin kowa ne dukkan matakai da ya kamata a bi yau a ce an fidda gwani, ma'ana firamare na zaben ita jam'iyyar da muke ciki, jam'iyyar APC, wadda ita ke kan mulki yau a Najeriya kuma ita ke kan mulki yau a jihar Kaduna. To an wayi gari kusan ruwa yana so ya kare ma ɗan kada. Meye ma'ana? Mun fito da nufin cewa za a bi dukkan dokoki da hanyoyi da ya kamata a yi zaben firamare a fidda gwani ɗan takara. A sanin kowa ne delegates ɗin ma ba inda aka fito aka zaɓe su a local government 23 na jihar Kaduna, ballantana uwa uba a ce ma zaben da aka ce wai an yi har an fidda gwani a ce an yi shi akan turba na gaskiya da shari'a. To ba abin da muke bi a abin da Allah ya bamu na sani illa shine mu bi abin da shari'a ta ce. Shari'an nan kuma ta shimfidar mana da cewa mu gama ita uwar jam'iyya, mun aika a rubuce, mun hada da dukkan waɗansu ƙa'idoji na bincike wanda alƙalma suka nuna. Uwa uba mun shigar da ƙara kotu, ƙara kuma har kala biyu.
ƙara ta wata kaina na ɗan takara da kuma ƙara na bayan Allah da Allah ya ba su dama a kowane ward 255 da suka fitar da kudinsu 5,500 suka siyi fom domin su zama delegate, wanda ba a ba su dama sun zama wayannan delegate ba. A yau an waye gari an ce an yi wannan zaɓe, a yau an waye gari a jihar Kaduna har ma an ce ita wannan jam'iyya ta fitar. Saboda haka muna jiran mu ji meye hukuncin da ita headquarter na jam'iyya za ta yi na ƙasa, kuma mun sa ido mu ga ita kotu ta ƙasa da take Kaduna ita kuma wani hukunci za ta yi. Saboda haka kullum muna gaya mu mutane ba mu da gata, ba mu da hikima, ba mu da basira face sai na Allah. So muna roƙon al'umma mu kai kukanmu ga Allah. Litini mai zuwa musulmi da Kirista, maza da mata, kowa ya ɗauki azumin nan na kwana ɗaya, mu kai kukanmu ga Allah. Allah kadai shi zai iya share mana hawaye. Allah ya sa a yi wannan azumi lafiya, a sha ruwa lafiya, musulmi da Kirista su haɗu wuraren da duk ya kamata a ko'ina a cikin shashin nan na jihar Kaduna. Ku sha, 'yan uwa kuke, jini da tsoka da gaba bai san bambancin addini ba. Abin da ya shafi mu ya shafi kowa. Saboda haka duka mu runguma mu koma ga mahaliccinmu, shi kadai zai mana magani. Muna roƙon Allah ya dube mu, ya tausaya mana, ya kawo mana fifiko akan annan al'amura da muka sa a gaba. Allah ya albarkaci dukkan 'yan jihar Kaduna, baƙi da suke jihar Kaduna, mazauna maza da mata, musulmi da Kirista. Allah ya amshi wannan ibada da zamu yi na ranar Litinin. Alhamdulillah. Okay. English, sir, what is the message to the people of Kaduna State? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.